beat. Mare da kanka. Bismillah mana. Ikon Allah. Ko yana sauke miki ne? Ai zan iya. Za ki iya ki. Masha Allah. Ba da ita mana. Ikon Allah. Ke na je na yin tallan gidan na ki ma daban ne. Wato a ɓare da kanka. Kar a ce kin yi menene? Wanne kwalsi yar bana. Ga daɗi. Ai ni na ga yaya. Kawai ka sai in za ka saya ta nawa ne zan baka amma ban gane ba kawai kana cin gidan. Ya ake kenan. A'a sata yake. Ya yi bakon to ba lallaba ya ake yi ba. Goya ka zan yi. To yi ga sai ki ga an bakan magana. Idan na faɗa maka fagar shi za ka yi. Kamar yadda nake tukiran nan bakuwa. Yanzu dai samun gwangwani ɗaya. Zai yi auna mu mana. Wallahi na ki ka bala'i. Wallahi ko da na ba ki na lissafa sai na cira a mata. Kai wallahi ba ki zo. Kai uwanka. Uwanka. Shage kadilin makafilin ya kadilin kuma ka tafi dan banza ka tafi. Kai ka kai. An san iskanci wallahi. Ai na san halinka ina gidan ta wannan ce. Na gane ko. Ka to kuma na turbi mata. Ya ma waka da na ji wannan yarinya mai gida na yi. Karkace ne maka rawar. Mai kwanso are da kanka karkace ne maka rawar. Mai kwanso irin wannan. Wato ita gada. Allah ya yi mata wani arziki gida. Yaya sunan 'yan matan wai? Wato ita gada. Yarinya ina son yala ina son ka zo ka same ni da yarinya tun da zu wance ina son ka bayar kai ne kadilan makadulan hu ma hu ba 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 lawa Allah aka ce idan ka nuna kuɗi nuna kuɗi zo kuɗi ka biya turo kuɗi ka bada ni ma malam nace miki biya ni da Allah ba gardama da ai zan ga mai kuɗi da aba ya turo kuɗin ka ya arzikin ka yaro turo kuɗin kan ga ya arzikin ka ke yarinya ki aure mai kuɗi in kin ji ana dala me ina zuwa fada ne kin gani me abin fada aka ce ba kai ba da biya kuɗin gidan ba kuma dai kuma dai